gida komudi ba ta nan. Ba ganta ba. Ka gani ko? Kai ne ka kawo ta nan. Ita kuma ta tsere daga nan. Tuna nan da ka shige ta dafan sarmu ta cika. Shekara 20 da ka bata domin ɗaukar fansa a kansa sai kuna nake a cikin wutar neman ramako. Kai ka bari mana da Allah. Kai kun duba ko ina? Har ban daki mun duba. Kai me kai ku shiga ban daki? Idan da tana ciki ba. In mu duba ba ta san mun san ko ba ta ciki. Sirinu ya bar min yarinya na bisa yarda da ni. Yanzu me zan ce? Ka ba shi hakuri mai gida. Ina fa ganin Sirinu ne ya kwamushe komudi ya fece da ita. Kai na faɗa ma idan aka zarge shi tamkar ni aka zarga ne. Sunan zan faɗa ma. Ni zargi na akan jefar redi yake. Ku je gidan su ba. To yake ne. Jinan lalle kada Sirinu ya san yarinyar nan bata nan gidan. Wannan batu ne da ya shafi kimata kun gane? Idan kun ji daɗin wannan ɗauka kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan.